zafi zafi ko ina zafi daki zafi inuwa zafi ko ina zafi me ya kawo wannan zafin da yake addaban mutane da lokacin zafi zafi da bazara ai zafi lokacin sanyi ma sanyin ya ragu to wannan abin da ya kawo shine abin da ake kira da dumamar yanayi menene wannan dumamar yanayi dumamar assalamu alaikum jama'a masu kallo sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa dumamar yanayi zafi a daki zafi lokacin bazara zafi lokacin sanyi zafi lokacin damina me yake kawo wannan wannan shine abin da ake kira dumamar yanayi shi dumamar yanayi wani lamari ne da yake faruwa wanda mun duniya yake karuwa a hankali cikin shekaru daruruwa kamar misalin shekara 100 zuwa shekara 200 ayyukan da dan adam yake yi ya kara dumin duniya wannan dumin duniya da yake karuwa sakamakon ayyukan dan adam yake yi shine ake kiransa da dumamar yanayi to menene ainihin dumamar yanayi dumamar yanayi wani lamari ne da yake faruwa sakamakon hasken rana da yake tahowa daga rana wannan haske yana tafiya mai nisan gaske kamar misalin nisan kilometer da miliyan 150 to yana hasken akwai haske akwai kuma dumi da yake zuwa a matsayin abin da ake kiransa da wave radiation radiation shine kamar tururi a matsayin signal da ake kiranta microwave to wannan haske idan ya zo tare da dumi ya shigo duniya wani daga ciki zai dumama duniya wani kaso kuma zai yi abin da ke cewa reflecting that wato da kidoran duniya ya koma cikin ya watsa cikin sararin samaniya ya bace ta haka yake zama dumin duniya bai zama ya karu yadda zai cutar da abubuwan da suke cikin duniya masu rai ba to dumaman yanayi sakamakon aikin dan adam yake yi sai ya zamana wannan dumin ya koma sai wani gas da ake kira da greenhouse gas gas kamar carbon dioxide da kuma gas din ne cin sai su zama sun rike wannan sun rike shi da koma can sararin samaniya ya watsu ya tafi ba to wannan lamarin shine yake faruwa abin da yake faruwa kuma shine kona hydrocarbon da ake wato fitar da dangin sa shi yake samar da wannan carbon dioxide da kuma kona daji da ake sakamakon ayyuka da ake duk shekara ana kona dazuzzuka domin a sami filayen noma a sami sabon filayen noma ko kuma a sami katako da za a yi rufin daji ko kuma a yi kujeru da decks a cikin gidaje da kuma tebura da kuma ofisoshi bayan nan kuma akwai share daji da ake yi domin a yi noma filin noma da kuma gina sabon gidaje kamar yadda muka faɗa to wannan abubuwa su suke ƙara yawan su ƙara adadin carbon dioxide a cikin atmosphere din da yake zama mai gina wacce ake ce mata troposphere to ayyuka ɗaya daga cikin wannan a cikin ayyukan kenan suke haddasa shi sai ya zamana kulliyomin iska nan tana ƙaruwa sakamakon waɗannan ayyukan sun suka je saman duniya su kuma sai su zama sun rike wannan zafin da yake tahowa maimakon zafin ya tafi sai zama sun rike shi kullum suna ƙara yawa kuma zafin yana ƙara yawa sai suka yi wa duniya kamar kalubar bargo haka suka yi wa duniya wannan shine ainihin dalilin da isa muke jin zafi yana ƙaruwa kuma yana ƙaruwa ne a hankali to me ne yake haddasawa wannan yana da matukar hatsari ga rayuwar dan adam da kuma tsare-tsare da suke cikin duniyar nan domin na ɗaya dai ina ƙara ita wannan dumi duniya ina ƙaruwa wanda shi wannan ƙaruwar dumin duniya yake samar da zafi kamar yadda ake ji a lokacin zafi a wannan yanayin namu da muke cikin tropics sannan kuma ina haddasa ruwa ya ƙara yawa ruwan sama a wuraren da ake ruwan sama yana ƙara yawa abin da yake haddasa abin da ake kira ambaliyar ruwa sannan yana inda kuma babu ruwa sosai shi kuma yana haddasa musu a samu fari wato za a rinka samun fari da kuma ambaliyar ruwa a wasu ɓangarurka daban-daban na duniya sannan a lokaci guda ina haddasa abin da ake cewa climate change wato sauyin gaba ɗaya tsire-tsire da yanayin da suke samarwa ko damuna ko rani zai zama ya sauya a hankali kuma wuraren da suke ba su da
ba su da ruwa sosai kuma ba su da manyan bishiyoyi kamar nan da ake cira sabana sai zama na wurin yana ina janyewa hankali a hankali amma da tana shigowa musamman da yake ana sare itatuwa domin ayi kiraran girki da su to wannan nan kullun ina kara shigo da hamada a ciki sannan kuma ina saka musiko lokacin su faru kamar mummunan gobara ko kuma wutar daji ko kuma guguwa da take lakune miliyoyin daloli a duk shekara sama da miliyan dubu dala miliyan dubu tana salwanta sakamakon dumaman yanayi sannan wani abu da yake haddasawa shine a gaban shi a arewaci da kudancin duniya akwai kankara a dankare to wannan kankara din tana kara narkewa sakamakon wannan dumaman yanayi wanda ita wannan kuma hatsarin wannan shine a garuruwan da suke bakin teku kamar misalin su Victoria Island to waɗannan garuruwa akwai ruwan wata nasu nisi ruwa ya mamaye su domin kullun ruwan teku yana kara yawan sama ne yawan sa yana kara rayuwa sakamakon narkewa da waɗannan kankara suke wanda zai haddasa ko dai zai haddasa dole mutane su tashi kaura ta ba gairawa dalili kuma zai jawo asara ta dukiyoyi masu yawa kamar kamfaninnika da masana'antu da sauransu sannan kuma a saman manyan tsaunuka akwai kankara da take zubawa hankali a hankali to wannan kankara tana daɗa narkewa yawanci ina raguwa kullum sakamakon dumaman yanayi sai kuma wuraren da ake yin ruwa su kuma zai zama da kodayaushe ana ruwa zai zama gaba ɗaya rayuwar wurin ta sauya sannan kuma tsire-tsiren da suke wurin kuma za su sauya da kuma al'adun mutane da ayyukan da suke a wurin shi ma duk zai cutu akwai kuma matsalar da yake haddasawa ta namun daji sakamakon tsara bishiyoyi da ake yi da kuma sauyawar weather zai zama da kodai ruwa ya yi karanci ko kuma ruwa ya zama wurin ya tsabe da ruwa zai zama to dole ne dabbobin da suke ba sa son ruwa za su bar gurin waɗanda kuma suke son ruwa su kuma zai zama an samu sauyi na dabbobi da tsire-tsiren da suke cikin dazuzzuka wanda a ƙarshe zai zama gaba ɗaya dunƙulewar rayuwa da ake ce mata ecosystem wato wani wata sarƙa ta haɗe tsire-tsire da kuma dabbobi zai zama ta sauya a lokaci guda kuma ruwan kogi zai zama matsala da kuma ruwan teku domin kullum wannan gas na carbon dioxide yana nitsewa a cikin ruwan teku to nitse da yake zai zama shi kuma ya cutar da kifaye da sauran halittun da suke cikin ruwa babban matsala kuma da zai haddasa shi ne matsalar lafiya cututtuka musamman cututtukan da ake ɗauka a ta numfashi za su karu sannan cututtukan da kwari suke haddasa irin su malaria shi ma zai yawa a wurare da daman gaske za a kuma iya samun barkewar annoba ta kwalara da sauransu to wannan yana haddasa babban matsala ta tattalin arziki da kuma ta zamantakewar al'umma don haka wannan abin da ake kira global warming ko kuma dumaman yanayi ba karamar matsala ba ce ga rayuwar dan adam da kuma dukiyarsa da dabbobinsa yana da kyau mutane su lura da wannan abu su waye da shi su kuma ɗauki matakan da za su rage shi domin dama dai yan adam ne suka haddasa shi duniya da kafin yan adam su yawa ko masu yawa kirkire-kirkiren injinoni da za su dinka kada manyan bishiyoyi da sauransu duniya ba haka take ba a kashi na gaba za mu ga hanyoyin da ya kamata a bi a kawo ƙarshen wannan matsalar dumaman yanayi ko kuma a rage ta.